lafiya a Libya ta ce rikicin da ya barke tsakanin masu mara wa gwamnatocin kasar biyu da ke hamayya da juna baya ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 32, kana wasu kusan 160 suka samu raunuka, tare da haifar da fargabar barkewar wani sabon rikici da ka iya yin illa ga al'umma. Nasir Sani na da cigaban labarin. Ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai sun yi musayar wuta da lalata asibitoci da dama tare da cinnawa gine-gine wuta tun daga yammacin ranar Juma'a, fadan da ya yi mummunan tasiri a babban birnin kasar ta Libya tun bayan tsagaita wuta a shekara ta 2020. Fadan da ya biyo bayan takun sakar da ke tsakanin magoya bayan Abdulhamid Baiba da Fati Bashaga, waɗanda ke matsayin firayim ministoci da ke jagorantar gwamnatocin da ke gaba da juna, sannan kowanne ke fafutukar ganin ya mallaki kasar da ke arewacin Afirka wadda ke fama da tashe-tashen hankula tun a shekara ta 2011. Gwamnatin da Baiba ta kafu ne a babban birnin kasar a matsayin wani bangare na shirin zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta bayan kawo ƙarshen yakin a shekara ta 2020, inda yake cewa kamata ya yi gwamnati mai zuwa ta kasance an same ta a sanadiyar zaɓe. Majalisar Dokokin Libya mai mazauni a gabashin ƙasar ce ta naɗa Bashaga a farkon wannan shekara, kuma tana samun goyon bayan babban hafsan soji Khalifa Haftar, wanda yunkurinsa na kwace babban birnin ƙasar da ƙarfi a shekara ta 2015 ya koma yakin basasa na tsawon shekara guda. Rikici a gabashin jamhuriyar demokradiyyar Congo ya sanadin mutuwar gwamman mutane a cikin kwanaki 3, kamar yadda majiyoyin soji da na mahukuntan yankin suka bayyana a jiya Lahadi. Sama da kungiyoyin 'yan tawaye 120 ne ke cin karensu ba babbaka a yankin gabashin kasar mai fama da rikici, lamarin da yasa ake samun hare-hare akai-akai. Labaran ake saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. A yayin da adadin mamata sakamakon ambaliyar ruwa a Pakistan ya haura 1,000, ana fargabar samun wata sabuwar ambaliyar a lardin Sindh da ke arewacin kasar sakamakon cikar da kogunan yankin suka yi. Zainab Ibrahim na dauke da rahoto a kai. Tuni dai babban kogin Indus da ya ratsa yanki na biyu mafi yawan al'umma a Pakistan ya cika makil da tsaunukan da ruwa ya kwaso daga wasu wurare, baya ga ruwan da ke fitowa daga ƙananan koguna. Hukumomin ƙasar